To wai su waɗannan masu yin kururuwa da haushi na ba gara ba sabai akan halaka da ke tsakanin shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu. To miye suke nihi ne kai? Jaridar La Rue de l'Histoire ta ce haba yau wani tarin 'yan hamayya ne waɗanda har yanzu bacci ya gagare su. Su ne suke nan a yanzu haka sai mugun hwata suke ta yi da neman ganin an samu cikas akan halaka ta tsakanin shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da Muhammadu Isuhu. Jarida ta ce musamman ma a lokacin zuwa hutun aiki wanda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya yi, wanda kuma aka yi katari daidai lokacin da shi ma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu jagoran Fondation Isuhu Muhammadu ya je hutun aiki a wannan shekara. To daga nan ne ta ce kai dai waɗansu 'yan ƙasa 'yan hamayya suka kwashi kalangu da goge suka yi ta gugan maganganun ba gaira ba sabai akan halaka ta tsakanin mutanen guda biyu. Wace ce Isu ba zama ya aiki ya hana shi aiki ya kamata Bazoum ya raba kaya da Isu ba gane ba ga abu ya na aka yi wani Isu ba bai ya aiki ya kamata Bazoum ya raba kaya da Isu aka fi ba ga kai dai aka ta zance ga yanan sai ta yi ake ta yi. Ta ce fatan waɗannan mutanen shine na su ga cewa an samu cikas tsakanin mutanen guda biyu. Aikin banza wai an yi jiwa da agwagwa cikin ruwa. Ta ce tsakanin Muhammadu Isuhu da Bazoum sai Allah ba dai mutum ba. Ta ce saboda tsohuwar halaka ce tsakaninsu wadda ta kwashe sama da shekaru 30. Duk wanda ya ce zai yaƙi Isuhu Muhammadu to tamkar zai yaƙi Bazoum Mohamed ne. Wato kamar dai yadda wani babban jigon jam'iyyar PNDS tarayya ya faɗa a jaridar. Jaridar ta ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu wanda duniya ta shaide shi cewa mutum ne mai tsayayyen magana da cika alkawali kuma shine ku waɗannan za ku dawowa daga baya kuna wannan zance da wannan sabbatu na ba gara ba sabai. Isuhu ba tsaye yake dawo ba. Kai ka jiwa. To Muhammadu Isuhu ba irinsu ba ne in ya faɗi magana cika ta yake kuma duniya ta shaida. Ta ce ai ka san su waɗannan mutanen daman tun lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu sun yi ta yin kai kawo da neman haddasa cikas a lokacin mulkin sa. Allah ya ba Isuhu Muhammadu sa'a. Ta ce a lokacin Isuhu su ne dama waɗannan mutanen waɗanda sun yi ta yin ƙulla-ƙulla da sare-sare. Allah da ikonsa ya ba Isuhu nasara a kansu. To kuma ta ce su ne a yanzu haka suke neman yin amfani da wannan damar ta zuwa hutun aikin ta fatan ganin a samu cikas tsakanin Isuhu da Bazoum. To a kai kasuwa a cewa jaridar Le Courrier ta ce to ai kaga a wannan lokacin waɗansu majiyoyi ma ne ke faɗin cewa wai ga alama wani gungun magoya baya na jam'iyyun siyasa nake shirin kahuwa wai domin karfafa bada goyon baya ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Jaridar ta ce majiyar ta gaya mata cewa gungun magoya bayan jam'iyyun siyasa ne na ɓangaren masu mulki da na ɓangaren adawa da jagororin ƙungiyoyin fararen hula waɗanda suka amince da juna suka ba juna hannu domin kawo gungu na ba da goyon baya ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed domin tafiyar da ayyukan jagorancin wannan ƙasa a tsanake. Ta ce tuni ma an riga an saka ma wannan gungun sunan Hamzari shine sunan wannan gungun. Ta ce ga labari na baya-bayan nan hatta da ɓangaren jam'iyyun siyasa na adawa wanda ya kwashe tsawon shekaru na ƙin halartar zaman taron hukumar CNDP to a wannan karo ɓangaren jam'iyyun siyasar na adawa ya amince domin ya hallara a ranar 9 ga watan Satumbar a gurin wannan zaman taro na hukumar ta CNDP wanda kuma ta ce wannan wata babbar galaba ce ga shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. Jaridar Le Horizon ta ce yayin da a wannan lokacin shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kammala ziyarar aikin da ya kai a babban birnin Kigali na ƙasar Rwanda, ƙasar Paul Kagame a makon da ya gabata. Ta ce wani muhimmin zaman taro ne ya gudana akan batutuwan kahuwar matakan bunƙasa ayyukan noma haɗuwa ta 12 ta ƙungiyar Agra. Jarida ta ce dalla-dalla shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya ba da bayanai akan hikimomin tsarin bunƙasa ayyukan noma na tsarin 3N ɗan Nijar ci da ɗan Nijar a gurin wannan zaman taro wanda manufar zaman taron ita ce ta yin ƙoƙarin kawar da ƙarancin cimaka cikin ƙasashen Afirka. Ta ce baya kuma ga haka shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya gana tare da takwaranshi na ƙasar Rwanda Paul Kagame suka tattauna da juna kan halaƙar zumunci ta tsakanin ƙasar Nijar da Rwanda. Ka masha Allah. Kana gani 'yan balanmu na Maina National sun ciyo galaba 3-1 suka yi wa ƙasar Togo
a gurin neman cancanta zuwa wasannin Shan Algeria 2023, wanda wannan shine karo na 4 da kasar Niger za ta je wannan gasa ta kasashen Afirka ta 'yan wasan kwallon kafa masu bugawa a gida. A 2011 kasar Niger ta je Sudan, a 2016 Niger ta je Rwanda, a 2021 kasar Niger ta je Kamaru, gashi kuma da yadda Allah a 2023 kasar Niger za ta je kasar Algeria, wanda shugaban kasa Bazoum Mohamed da kansa ya jinjina wa waɗannan 'yan kwallo na maina ganin irin wannan shan kokarin aiki da suka yi. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa